wai dole sai ta zo hukunci za ta haka to me amfanin in shari'a ba ingantacciya wace mu zo na aida sai an zo hukunci a ce wani ba ingantacciya wace a yayin da yayi wannan ice ba zai wannan muka ce to muna da dama mai no case a no case kotu ba ta da wani iko sai ta yi rulin cewa an yi establishing prima facie kafin a fara defense yace ba zai yi ba wannan daman mu ce muka ce za mu yi appeal duk da haka mun tsaya kuma cewa a cikin da tambayoyin sai wasu tambayoyi ake marasa dalili cewa yaushe mahaifinka ya mutu ina daga cikin abin da ake caji a gaban kotu ne cewa wajen wa ka je kai karatu bayan mahaifinka ya mutu ina daga cikin abin da ake caji ne akai an dauko wasu abubuwa marasa alaka da abin da yake gaban caji mun ce ga abin da yake gaban caji a koma tambaya a ce ba ni da iko in yi wannan saboda haka kotu ta ce ta amince da cewa ba zan yi defense ba dama can ai babu barazana da ba a yi mana ba cewa sai mun daina saboda an ga cewar mu ba za mu yadda mu ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya ba yawa ai ba su na faɗa ba wannan rekod za mu tafi gaba ne za mu je kotun gaba cewa mun nemi a ba mu dama mai nokis kamar ita doka ta ba mu dama kotu ta hana a yanzu hasili ma ƙarshe kotu ta kore mu cewa mu ba za mu kare shi ba wanda kuma ina da damar ya ɗauki lauyan da yake so ko da kotu ce ta ce in zo yauwa shi kuma ya karɓe ni a matsayin lauyansa a yanzu ba zaman kotu nake yi ba zamansa nake yi matsayina lauya mai defense in dai ku cewar ni ba zan kare shi ba to ko ba za a yi defense din ba idan zai yi hukunci ba defense din zai yi hukunci ka nemi kotu ta sallame shi gabanin zaka ba bai rula akai ba shine magana wai yanzu da zaka ce yana da take ina